gurguje ina son aikawa da Abba Shako. Wannan shiga da Aminu ya yi kar su saki, saƙo ne yake turawa. Yanzu ko kun gafala ne kawai kuna jiran a zo a yi rantsuwa. To waɗanda kuke rigima da su ba da musulmi, wanda yake shugabantin su ba kuna rigima da musulmi ba ne. Shi Gawuna da ya faɗi zaɓe ya fita ya bar wa Allah ya yadda ya faɗi. Da yake iyayensa musulmi ne, kakanninsa musulmi ne, shi ma ya sa'ar musulunci. Amma mai gidansa da yake arne ne ɗan arna, da aka yi zaben ya tafi Abuja ya yi ƙulle-ƙullensa, an masa alkawari ya dawo cewa su kai kotu. Har yanzu wannan arnan yana nan da alƙawuran da aka yi masa cewa sai an yi inconclusive an kwace wannan mulki. Abba ya san wannan. Wannan zuwa kotu ba su je ba sai bisa alƙawari. Suka sake juya tunanin Gawunan ya sauka daga abin da yake, to za su kunyata, amma su Abba su buɗe idansu. Shirin ake cewa alwahabatu bil hiyazati. Alwahabatu bil hiyazati. Malaman fiqh abin da suke faɗa kenan. Kyauta na tabbata ne bayan ka karɓe ta. Sannan wancan Abubakar Ladan a cikin waƙarsa ta Afirka yana cewa an ce da makaho ga nasa, sai ya ji abinsa a hannunsa, ya tabbata ya zama nasa, yadda yake so da abinsa. Ma'ana lokacin da wannan shugaban arnan ya tabbata an je an yi shari'a an kada arnin da yaransa arna, sannan ne Abba da jama'a sai ya kamata su miƙe kafa. Amma yanzu sharrukan da Ganduje yake ƙuƙullawa akan wannan ba kamar kaga duk sauran jihohi shiru kake ji. In ma za a je shari'a da za a je, amma shi nasa sharrin daban ne. Wannan shiga da Aminu ya yi da abin da Ganduje ya yi abu ɗaya suke alamtawa. Abin da nake nufi, Abba kar a miƙe kafa. Yadda wannan arnan ya miƙe, kuma ku miƙe. Ku tabbatar da wannan mulki ya tabbata arne ɗan arna da arnan da suka goya masa sun bar Kano, sannan ne za mu samu kwanciyar hankali a mai da Kano cikin martabata.